da ikonsa tsoro na kawai in je in fada gini da bulo din na a cewar gaje gaba ki da an zo amun bulo mara lastin din da aka mai kurin iskar da mai mun bulo da kirki wallahi kurin banza da wafi. Assalamu alaikum. Amma alaka sara ya gari dan Ibro jiga ya aiki dan Ibro na'am kana da katin zabe kwa? Ni ko nake da katin zabe grade 1 kenan in ji bature ai hoto na ne rangada dawa jiki. Kuma ka taba yin zabe da hannunka? Ras kuwa ai nake gaya maka saboda tsabar zabe he da hannu na ya kusa daukewa. Dan Allah aka ce shugaba me ake nufi da shugaba waye shugaba? Shugaba wato shugaba iya sani na wato ana son jajirtaccen mai kuɗi wannan saboda tsabar kuɗi ba abin da ba zai iya yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ne shugaba ai gaskiya to ka sa a ranka cewa kana ɗaya daga cikin mutanen da suka bada gudunmawa wajen lalacewa ƙasar mu. Saboda kana zaɓe amma ba tare da ka san ma'anar shugaba ba. haka ne. A wannan shekarar kafin ka yi zaɓe ka fara tambayar magabata su gaya ma me shugaba waye shugaba. Waye shugaba? Shugaba. To ni dai shugaba da iya sani na ai na bada amsa daidai. Wallahi ne shugaba kawai. Allah labarin ci gaba da gyaran bulo na. Mu dai mun san mu yi zaɓe mu dangwala. Amma magana hifin gaskiya ce fa wallahi muna zaɓe ne kai ba mu san menene shugaba ba. To Allah ya kyauta. MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again later. Thank you. Me gida dan Allah kana da katin zaɓe? Wannan wace irin tambaya ce? Ai ni ko nake da katin zaɓe. Kuma ka taɓa yin zaɓe da hannunka? Ai na yi zaɓe akalla ya kai sau uku. To dan Allah idan aka ce shugaba me ake nufi da shugaba waye shugaba? Bayan aka ce shugaba ai mutum mara tsoro wanda zai taka uban kowa ya wuce ba tsoron uban kowa wannan shine shugaba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai zaɓe kuke yi ba tare da kun san ma'anar shugaba ba. To ka sa a ranka cewa kai ma kana ɗaya daga cikin mutanen da suka bada gudunmawa wajen lalacewar ƙasar mu. Kuma ina so daga yanzu idan za ka yi zaɓe a wannan shekara ka fara tambayar magabata su gaya ma waye shugaba kafin ka san wa za ka zama. Ku wato ba a ganin ku da rana. Baka ji na da wata tambaya zama. A to yau wato Allah sana sani. Wai baka ji kana da katin zaɓe? Iko nake da katin zaɓe. Kuma ka taɓa yin zaɓe da hannunka? Zaɓe kai. Na taɓa yin zaɓe da hannuna ƙwarai kwa. To yanzu baka ji idan aka ce shugaba me ake nufi da shugaba waye shugaba? Shugaba, ai shugaba ana nufin mai buɗaɗɗen ido gogaggen ɗan duniya wanda yake da yawan shekaru a kansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baka ji ku kuka ba da gudunmawa wajen lalacewar ƙasar mu a yanzu domin ku ne kuke zaɓar shugabanni ba tare da kun san wa kuka zaɓa ba. Ƙwarai kwa. Ku fara bincika waye shugaba kafin ku yi zaɓe. Saboda haka a wannan shekarar ka tambayi magabata su gaya ma me ake nufi da shugaba waye shugaba. Gaskiya ne. To barka lafiya. To ba wani abu na. Yawa sai an jima. Kai. Shugaba. Tun yanzu suwa ya kamata a ce mun zaɓa shugabannin nan. Ashe mutane kawai zaɓe suke yi ba tare da sun san ma'anar shugaba ba. Karka damu ni zan gaya ma waye shugaba. Shugaba shine wanda zai tsaya domin matsalolin al'umma da kawo musu ci gaba. Don kuma kafin zama shugaba ana buƙatar mutum ya kasance mai gaskiya da tausayi wanda bai damu da abin duniya ba sannan ya kasance yana da ilimi da cikakkiyar nasaba. Wannan shine shugaba.